Tofa rikici ya fara ɗaukar zafi, an fara zage-zagen iyaye. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya wata shahararra 'yar ɓangaren Abba Gida Gida wadda ake kira da Timokul, inda ta fito tare da mutanenta, inda suka fito suna ɗaga ɗan kamfai. Sai dai ɗaga wannan ɗan kamfai da suka yi lalle bai ma jama'a daɗi da yawa ba, inda suka fito suna zage-zage, sannan hatta manya-manyan malaman addini sun shiga cikin wannan al'amari, inda suka fito suka yi ma wannan baiwar Allah wa'azi tare da mutanenta akan cewa lalle wannan abu da suka yi abu ne wanda ya saba ma al'ada, sannan kuma ya saba ma addini, kuma ya kamata lalle su tuba ga Allah tun kafin ranar mutuwar su ta zo, sannan kuma su fito a kafafen sada zumunta su janye kalamansu. Sai dai duk da haka lalle har yanzu ba ga wa'innan mutane ba sun bi wa'innan shawarar malamai. To sai dai kuma yau muka wayi gari da wani faifan bidiyo wanda ɗan wani ƙasan Nijar ya fito ya saki wannan bidiyo, inda ya fito yana la'antan wa'innan mata, sannan yana zagin su kuma yana cin mutuncin su, wanda kuma da dama shi ma wannan bidiyo ya tada hankalin jama'a matuƙa, ganin cewar wannan bawan Allah ya kamata a ce waɗancan idan su sun yi kuskure to shi bai kamata a ce ya zo ya yi shi ma ya gyara kuskure da kuskure ba, a'a ya kamata a ce ya fito ne ya musu nasiha. Idan kuma ya ga ba zai iya musu nasiha ba to lalle ya shiru da bakinsa, kamar yadda ko da wani lokaci yadda zaka ji malaman addini suna faɗa, ka faɗa alkhairi ne ko ka shiru, wannan shine hakikanin magana ta gaskiya. To amma shi wannan bawan Allah ba haka yi ba, a cikin wannan faifan bidiyo ya fito ne ya dinga zagin 'yan ɓangaren Abba Gida Gida, sannan shi kanshi Abba Gida Gida ya zage shi, ya fito ya zagi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, sannan kuma ya zagi mahaifiyarsa, wanda wannan abu da wannan bawan Allah yayi jama'a da dama sun ce lalle bai dace ba, kuma ya kamata wannan bawan Allah ba wai ƙasan Nijar yake ba, ko da ƙasar Amerika yake, ya kamata lalle a ce an kamo shi an hukunta shi, domin wannan abin da yayi shi ma ya saba ma doka na addinin musulunci, sannan kuma ya saba ma dokar ƙasa, inda kuma wasu suke gani dama su 'yan ƙasar Nijar ai haka suke. Ko da wani lokaci da abin da ya kamata su yi magana akan shi da wanda bai kamata su yi magana akan shi ba za su fito su dinga zage-zage. Abin da zai baka haushi shine su dama 'yan ƙasan Nijar da dama daga cikinsu, musamman kaga Hassan Meko shi ma ya gane irin wannan, sai kaga ɗan abu kaɗan za a yi mishi sai ya fito ya dinga zagin mutane. Sannan shi ma akwai wani wanda ake kira da Buba, wanda shi ma zaka ga haka wani lokaci zai fito ya zagi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya zagi 'yan sandanmu, ya zagi sojojinmu, sannan mu talakawa 'yan kafafen sada zumunta haka zai fito ya dinga cin mutuncin mutane. Idan ba ku manta ba shi kanshi Bube a kwanakin ba saboda irin wannan rashin mutuncin da yake fitowa yana yi a kafafen sada zumunta, sanadiyar haka kuna gani hatta sojojin ƙasar Nijar a wannan lokaci sai da suka kama shi, inda aka hukunta shi daidai da laifin da ya aikata, wanda kuma kuna gani baccin ya fito lalle ya yi laushi matuƙa a wannan lokaci. Ana ganin cewar kamar ma irin wannan zage-zage da yake lalle ya tuba ya bari bai zai ci gaba da wannan zage-zage ba. To amma kuma sai daga baya wannan zage-zage ya dawo sabo gadan-gadan, inda ya fito ya ci gaba da yin irin wa'innan zage-zage. Abin da zai baka haushi shine su da irin wayannan mutane marasa tarbiyya, wanda ko da wani lokaci sukan fito kafafen sada zumunta su zagi wannan su zagi wancan, wanda kuma wani lokaci zaka ga in jami'an tsaro suka ga wannan zage-zage yayi yawa, wani lokaci sukan kama mutum inda za a kai shi wajen da ake casa mutane, shi ma dan casa mai jikinsa. To amma kuma wani lokaci sai kaga mutanen mu ɗan kafafen sada zumunta sun fito suna kafe hotunan jami'an tsaro suna zage su, suna cin mutuncin su. Ina ana ganin cewa lalle wannan gyara da aka yi sai a dinga ganin cewa lalle bai dace ba, wanda kuma dama abin da ya fi kamata kenan a yi, domin mu neman followers ba hauka ne ba. Dan kana neman mabiya a kafafen sada zumunta ka fito ka dinga cin mutuncin mutane, lalle dokar ƙasa ba ta da wannan ba, a matsayin ka kuma na musulmi lalle addinin musulunci bai da wannan ba. To dole muna kira ga jami'an tsaro a nan gurin, lalle duk wanda aka kama yana irin wannan zage-zage haka kawai babu gaira babu dalili yana cin mutuncin mutane, to lalle ko da wanda aka daga shi hakuri bai kawo ƙara ba, lalle ya kamata jami'an tsaro su taka mai birki a kamo shi a zane shi, kuma in an zane shi a saki wannan bidiyo a kafafen sada zumunta, domin kowa idan sai gani. Idan kaga cewa lalle ana kama mai laifi irin haka ana zane shi, kai ma gobe ba za ka taba yadda ka fito ka aikata laifi irin wannan ba. Irin wannan rashin hankali da matasa suke yi domin su samu biya a kafafen sada zumunta. Idan ba ku manta ba haka aka samu wata yarinya a kwanakin baya ta fito ce fa lalle za ta je ta jefa bama-bamai, wanda kuma a ƙarshe dalilin
haka jami'an tsaro suka je cikin gidansu cikin dare inda aka je aka kamo wannan yarinya, sai dai aka samu yarinya ce karama wajen bata wuce shekaru 16 ba a wannan lokaci, amma da ƙyar iyayenta dai suka je duk da haka suka yi belinta, inda kuma daga wannan lokaci iyayenta suka hana ta fitowa kafafen sada zumunta, wanda kuma a ƙarshe aka samu aka aure da ita domin irin wa'annan maganganun da ta faɗa gunduma maganganu ne lalle wanda za su tada rigima a ƙasa gabaki ɗaya, domin yanzu kuwa san cewar babu da wata matsala wanda ya wuce matsala irin na rashin tsaro, a ce kuma mutum ya fito ya irin wa'annan kalamai haka kawai babu gaira babu dalili saboda wani dalili nashi na banza wanda kuma mara amfani. Ga dai cikakken wannan bidiyo ku kalla. Wanga shege tsohuwa gwamma uban ki balla mu uwa ta keke ka mana irin asara gaban mai raba a ci mutuncin dan kamfai saboda mu musan darajar dan kamfai. Kai kuma abba gida dan mai girgiza mu uwa ka baka bula nan kwankwa sai dauko ka kana biri kana kare ya kawo ka zama mutum. Yanzu ta sabirin kai ake daga dan kamfai, duk wata mace ta daga dan kamfai a Najeriya sai na daga mu uwa ta bula ko durƙusa ba ta sai na daga mu uwa ta baka bula. Rara kai ba da cin uwa ka amma gwamma uban ki ta taka mu uwa ta, gwamma uban da ke tura ki sama wannan keken gurago uban shi akan tsama mu uwa ta. Ungozuma da ta amshi wankanki uban ta ya harba mu uwa ta. Ungozuma da ta samu uwa ki lalle uban ta ya labta mu uwa ta. Uban da ya taba gaisa da uwa ki uban shi ya soka mu uwa ta. Uban da ya taba rayuwa cikin kahuta inda yana yin dauda kahuta rara ni nace uban shi akan tsama mu uwa ta kabula. Ana can ana kashin mutane dan uban da ke koku dan Allah ba ku shin kuma mutane dan uban da ke cin koku. Akwai malumai akwai mutane cikin Najeriya na ku dauko dan kamfai ga titi dan bai zazzaka mu koku kula. Ana daukan naira biyu ana ba uban ka halaba mu. Ko ta yi rara dan mai cin koka ka ta bidiyo ta tabi Allah sai na garje ma uwa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zan kawo tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing din bidiyon nan kai like, muna godiya sosai.